kana yaban ƴan shi'a wanda mu magana kaulan wahidan a wurin ƴan shi'a kafirai ne dai ayi hakuri mu mun kasa ma yadda musulmai mu kaulan wahidan ƴan shi'a kafirai ne dan babu yadda za a aiki ba yadda yadda ka bullo min da ɗan shi'a ni dai a kafirai ne kake cewa shi'a kafirai a matsayin ka na ne a cikin musulunci kake ce ma wani kafiri wato tsakani da Allah fa lokaci yayi da zamu shine idanunmu mu yi amfani da kwakwalwarmu ba wai da iya kunnuwanmu ba ba wani dalili da wani kawai zai zo ya gaya mana abinda shine ra'ayinsa kuma mu gina akai dole ne in muka je makaranta mu tabbatar abinda muka koya tunani ne ba wai abinda wani ya tunano ya gaya mana ba wannan ya faɗi nashi tunanin ya faɗi abinda yake shine ideology kungiyarsa kun san me yasa wannan dogon shimfidar kwana biyu uku da suka wuce na saka bidiyon ɗaya daga cikin malamansu yana nuna farin cikin shi akan kisan Hassan Nasrallah a Lebanon har yake kwatanta Nasrallah da su bani Yahudi a matsayin kamar wata turji ne da wani turjin so idan turji ɗaya kashe ɗaya turjin ba wai za ka yi farin ciki ba ne wancan turjin ya yi nasara akan wancan turjin amma dai an rage maka mugun iri so haka ya kamata a yi musulunci so idan irin nakan ne musuluncin wannan to gaskiya kana ruwa shi fa musulunci kwaya ɗaya ne kuma bambancin musulmi da wanda babu musulmi ba shahada ce da cika sharuɗan musulunci duk wasu bambancin fahida bambancin aqida wani abu ne secondary wanda muka kirkira wa kanmu manzo Allah har ya bar duniya da koyar da aqidanci irin wannan wanda muke koyarwa na political religious groups ba hasali ma ya ce addinin musulunci zai kaso 73 ne kuma kaso 72 suna ruwa kuma in aka ce 70 a larabci kamar 7 ce 70 duk ana nufin malala gashin tinkiya wannan wani topic din ne na gaba amma ya kuke tunanin za a gyara barakar da ke tsakanin musulmi su daina wa junansu irin wannan dan Allah ya za a yi a gyara ni wallahi na matsa a gyara wallahi